मुर्शिदों की फरमाइश है, हमारे राग दरबारी पेश करेंगे हमारे मुर्शिदों की। मुर्शिदों की उम्र के हिसाब से राग दरबारी इस वक्त भी है, मुर्शिदों का पहर भी चल रहा है। Ah.
sare ga da dene de pasa sa sane ni sade sade ni dane da dane dane gane dane ni dane da da dane buzurgon ka style tha wo aise dekhte the achanak se wo sur dekhte the ni da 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 ni da re ni ni da ni da ne da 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 ni da re da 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 ni da re ga re da ni da re ga re ga re ta re ni ta re da da e da da ma pa sa pa ga ma da re nazare karam farmao nazare karam farmao nazare karam farmao ke nazare karam farmao nazare karam farmao nazare karam farmao farmao nazare karam farmao nazare karam farmao nazare karam farmao nazare nazare karam farmao mola mere mola ele mola mola ele mola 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 nazare kare farma o nazare farma re sa nazare kare me farma लालों के लालन साई कर नजरे कर मर मा मोला मेरे मोला मोला आ आ आ दरबारी के गुनियन दरबारी के गुनियन रल मेले गुन गावो रल मेले गुन गावो रल दरबारी के गुनियन धल मेल दादा के गोद नजरे ma ba da ni re sa ga ma da sa ni sa da ni pa ma pa ga ma re sa nazare iska sam aisa hai ke gawaiye ke liye bhi mushkil hai aur bajane wale ke liye bhi kyunki astayi shuru hote hi sam hai da ni re sa da ni sa da nazare karam farma ek taala bada aam gaane wala taal hai lekin iska buzurgon ne bandish ka sam aisa rakha hai ke guni logo ko bhi mushkil pesh aati hai बाबा दानी रे दा कमा दे दानी दा दा दानी दा दानी दा करे नी दा दानी रे दा दानी दा कमा दे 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 जा दे जा नजरे कर कला दे अंदर बस कलंदा कला
याद अंदर बसे अंदर कला दे अंदर बसे जलंदर जीवे तेरा जीवे तेरा बोदिला सिकंदर जीवे तेरा बसे कलंदर कला दे अंदर बसे कलंदर जीवे तेरा बोधना कर दो मेरा बेड़ा पार मेरे करम फरमाओ तगमा बदानी रे दानी तगमा रे दानी तगदानी रे दारे नीदा Tagamare dani da da dani da gagamaba da re dani da dani da da dani da gagamare da re ni dani da re da da dani da re da da gagamare da re ni da re ni da da dani da gagamare dani da da dani pa ma pa sa pa ga ga gagamare re re ni re sa na. Da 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 ne ne da ne ne da ne da da ne da da ne ba ba da ne da re ba ga ma re da ne da ga ne ne da da ne ba ma ba da ne re sa ba ba. Dari re sa baba dari re sa dari re karam farao gaga mama dari re da mama dari da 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 dari re da dari da mama dari da dari da da dari mama dari re da mama dari baba dari re da mama dari da dari da da dari baba ga ga mama dari re da mama dari da da dari da ga ga dari ga mama dari re da ga mama dari da da dari baba ga ga mama dari da da dari da ga mama dari da da dari baba ga mama dari da Baba dari dadu baba dari dadu badani dare ko badani dare dani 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 badani dare ko badani dare dani dani badani dare ko badani dare dani dani nazare karam farao go nazare kar farao dare man pyar be aaya dare man pyar be aaya dare man dere na de tana na de tana de yaar man pe yaar re aadar man balabam raseeda janam balabam raseeda janam tu baya ke zinda manam tu baya ke zinda manam baba ja ke balna manam bacha kari ra aadar man baya man baya man baya ga ni da ni baba da ni da to baba da ni da to ga ni da ni da ni da da ni baba da ni da to baba da ni da to ga ni da ni da ni da da ni baba da ni da to baba da ni da to ho je ga ma ni da ni da ni da ni da ni ba ga ga ma ba da ni da ga ma ni da ni da ni da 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 ni sa da da ni ba ma ba ga ga ma re sa sa ga man baya re baya ga re man baya re baya ga re man baya baya ga re man baya Ya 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 ya
Babadanita, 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 Babadanita,